Me sunan ka? Shewa. Adamu. Adamu kai mutum ina ne? Danasa. Eh? Danasa. Danacha. A karamar hukuma ina kenan? Gasol. A gasol. Me kai aka maka? Kimashi. Eh? Kimashi. Me kai aka kama ka? Kimashi. Kidnapping. Kidnafi. Okay. So nawa kai kidnapping? So uku. So uku. So uku. Kai da suwa da wa? Ni da Salihu. Da kuma wa? Da Adamu. Da kuma wa? Yawa da Abdu. Da kuma wa? Yawa da Garba. Da kuma wa? Yawa da Italia Commander. It, okay, Italia shine commander ku? Yes. Okay. Eh. To na farko wa kuka dauka? Alhaji Kidmau. Alhaji? Alhaji Kidmau. Da kuma wa? Da Alhaji Shede. Da kuma wa? Da Garba. Da Garba. Da kuka dau Alhaji Shede nawa aka ba ku? Million. Eh? Million. Shi kuma Alhaji wannan fa? Na biyun da ka kira Alhaji waye? Eh?